kokarin haifar mata da tarnaƙin hana ta shiga takara, sai kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin APC da jam'iyyar ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin hana ta samun wurin da za ta gudanar da babban taron ta. Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC. Zuwa yanzu dai shirye-shirye ya gama kankama, idan Allah ya kai mu da misalin karfe 8 za a fara tantancewa delegate da ba su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda ba su taimaka mi wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da shekara 4. Kuna waɗannan shirye-shirye ne daidai lokacin da ake kotu kuma ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC kamar babu sunayen shugabannin riko na jam'iyyar ADC. Ya hakan za ta kasance? Wannan duba bai hana mu ba, domin dai mu a wajen mu wannan abin da aka yi abu ne wanda aka yi shi bisa kuskure, kuma wanda muke da yakinin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan ita hukumar zaɓe da kanta ba ta dawo da wannan sunaye. Kotu da hukumar zaɓe ba su da wani haƙƙi akan su yi magana akan shugabancin jam'iyya ce take da haƙƙi ta yi magana akan dukkan abubuwan da suka shafe ta. Kazalika wannan na zuwa ne bayan ADC ta yi watsi da matakin da INEC ta ɗauka na cire sunan David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar da Rauf Arabishola da kuma sunayen sauran mambobin kwamitin ayyuka daga jadawalin sunan da INEC ta amince da su a matsayin shugabannin jam'iyyar saboda wani hukuncin kotu. To koya masana siyasa ke kallon wannan lamari? Farfesa Hayya Tanko Baba malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Ta samu kanta cikin tsaka mai wuya. Ga shari'o'i da bai da ita, ga kuma lokaci na kure mata na ƙa'idodin da aka sa na samar da shugabanni da kuma tsaye da 'yan takara da kuma gabatar da su ga hukumar zaɓe. Sai kuma ta waye gari tana shari'a da hukumar zaɓe, tana shari'a da wani ɓangare na jam'iyya. Kamar wani fata kenan jam'iyyar take da ganin cewa duk da takaddamar da ake yi amma sun jure cewa tabbas sai sun gudanar da wannan taro. Abin da wannan abin ke nunawa kamar 'yan adawar da ke jam'iyyar ADC yana nuna sun shirya, saboda suna ba 'yan ƙasa fata cewa lalle duk abin da zai je ya dawo suna nan tsaye kai da fata. Irin wannan salo da muka gani a baya-bayan nan na yunkurin wargaza jam'iyyun adawa kakaf, musamman ma abin da ya faru da jam'iyyar PDP wanda har ma mutane sun fidda fata a gare ta, da kuma abin da ke faruwa yanzu a jam'iyyar ADC, to yana daɗa ƙarfafa zargin da ake yi da ita jam'iyyar mai mulki da kuma gwamnati ganin cewa ba su samu shiga zaɓe su fafata da ita a zaɓen da za a yi na shekara ta 2027. Hasali ma dai jam'iyyar ADC ta jajirce wajen tabbatar da ta gudanar da babban taron nata duk da waɗannan ƙalubalai, kasancewar a sabon tsarin dokokin zaben shekarar 2027 ya zama wajibi jam'iyyun siyasa su gudanar da zaben fidda gwani tsakanin 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu, sannan su warware duk wata dambarwa a cikin wannan tsokin lokaci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda nan kuma batun siyasar Kano ne. Inda batun fitar da sabon mataimakin gwamnan jihar ke ci gaba da ɗaukar hankali saboda turka-turkar da aka shiga a tsakanin manyan gidajen siyasar jam'iyyar APC wadda gwamnan jihar ya koma daga NNPP a kwanakin baya. Yayin da ake ci gaba da dakon gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar da sunan mutumin da zai karasa wa'adin mulkinsa na farko da shi bayan murabus ɗin Comrade Aminu Abdulsalam saboda saɓanin jam'iyya. A yanzu dai an zo gabar da wasu 'yan jam'iyyar ke fitowa fili suna bayyana goyon bayansu ga wanda suke so a cikin mutum uku da aka gabatar wa gwamnan. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zahar Dillawan ya aiko mana. Bayanan da na tattaro na cewa bangarori daban-daban na jam'iyyar APC kanan suna ci gaba da kamun kafa da tallace-tallacen jan hankali daga magoya bayan mutum uku, wato Rabi'u Suleiman Bichi da Kabiru Alhassan Rum da kuma Murtala Silangaro, waɗanda jigajigan APC suka miƙa wa gwamna Abba don ya zaɓa a cikinsu ya darje. Bangaren sanata Barau Jibrin su ne na baya-bayan nan da suka fito suna tallata Rabi'u Suleiman Bichi ya zama mataimakin gwamnan Kano. Kwamarar Huzaifa Sabo Usman na cikin masu kiraye-kirayen. A haƙiƙa a wannan dambarwa ta Deputy Gwamna muna son Rabi'u Suleiman Bichi ya zama shi ne sabon mataimakin gwamnan mai girma Excellency Abba, domin la'akari da gogewarsa, ƙwarewarsa da kuma sanin makaman aiki da ya yi. Ƙari akai kuma shi ne ba mutum ne wanda yake faɗa da wani ko wani ƙungiya ko wani group a cikin jam'iyyar APC da muke da ita ba. Kifi ne musulmin nama wanda kowane ɓangare na mu'amala da shi. Kuma yanzu abin da mai girma gwamna yake bukata ba wai ya zaɓo wanda can suna jansa can kuma ba sa jansa ba, yana bukatar wanda zai haɗa masa kan mutane ne. Shi kuwa Ibrahim Zakari Sarina, tsohon sakataren APC Kano daga bangaren Honorable Kabiru Alhassan Rum, waɗanda suka fito daga Kano ta Kudu, ya kawar da raɗe-raɗin da ake yi cewa
ƙuri'a aka kada wajen zaben mutum ukun da aka miƙa wa gwamna. Duk wanda ya ce maka ga ƙuri'a wani ko ga ƙuri'a wani ko ga ƙuri'a wani ƙarya yake domin ba zaɓe aka yi ba. Mai girma gwamna ya ba mu umarnin mu je mu zaɓo mutum uku. An zo an yi nominating ɗin mutum uku. Tunda ba a yi zaɓe ba ya za ka kasancewa ko a'a ga yawan mutanen da suka yi zaɓe. Wannan kawai makiya jam'iyyar APC ne suke yaɗa waɗannan labarai. Kuma yana so in tabbatar maka da aka zaɓi waɗannan mutum uku mu a ganin mu duk gaba ɗayansu ɗan APC ne. Kawai a ganin mu ne kowa a ganinsa yana ganin wanda ya fi cancanta. A nasu ɓangaren tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu ƙungiyoyi na jam'iyyar APC goyon bayan Murtala Silangaro suke yi. Ga abin da Sale Kala Kawo ke cewa game da gwanin nasu. Akwai abubuwa da yawa da muka kalla daga kwarewa da jajircewa irin ta Murtala Silangaro ya sa muke so a ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. In kai duba da irin gogewarsa da aniyarsa ta taimakon al'umma. Ita kujerar mataimakin gwamna ba kujera ce da ya kamata a ɗauka a baiwa marowaci ko a baiwa mutumin da bai ma san yaya tsarin taimakon al'umma yake ba. Masu sharhi kan harkokin siyasa na cewa wannan rarrabuwar kai ta samo asali ne daga fafutukan nuna tasiri ko iko inda kowane bangare yake kokarin tabbatar da cewa dan takararsa ne ya samu nasara kuma da dama na da ra'ayin cewa duk wanda gwamna Abba ya zaba a matsayin mataimaki to zuguna dai bata kare ba saboda da akwai haɗin kai a jam'iyyar tun da farko mutum guda ya kamata a zaba a miƙa wa gwamnan kasancewar a tsarin da aka amince da shi tun lokacin da gwamnan ya koma APC mataimakin gwamna yana bangaren 'yan tsohuwar APC ba wai a miƙa sunayen mutum uku ba waɗanda dukkansu ake ganin suna da tasiri a siyasar Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. Inda yanzu yake 7 na safe ne wato karfe 7 na safe ne saura minti 14 kenan. A Dogara da ke Zaria a Kaduna haka kuma yake a Dogara da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya saurara mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da za ku iya karanta labarai da dumudumin sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Gaba a cikin shirin za a ji gargaɗin da ake cewa manoma a Najeriya da dama za su ƙaurace gonakinsu sakamakon tsadar taki. To yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar inda aka buɗe babban taron gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na Afirka wato USA kenan ƙarƙashin jagorancin ministar kula da ma'aikatan ƙwadago na ƙasar. Taron mai taken gudunmuwar ƙungiyoyin ƙwadago na Afirka ga gwagwarmayar samun 'yancin kai na gaskiya wanda shine karo na uku da kuma aka fara tun daga jiya Litinin za a kammala shi ne ranar Laraba 15 ga watan na Afrilu ga rahoton Cimaila Yusufu. Wannan taron dai ya haɗa ƙungiyoyin ƙwadagon Afirka sama da 50 da suka fito daga ƙasashe 21 da kuma ƙungiyoyin ƙwadago na Nijar 11 waɗanda ake cikin ƙungiyar ƙwadagon ta Afirka ke halartar taron a Yamai. Taron na tattaunawa zai mayar da hankali ne kan batutuwan da suka shafi 'yancin kai na ƙasashen Afirka da kuma ƙarfafa ayyukan ƙungiyar ƙwadago ta huskar ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta a halin yanzu. Ibrahim Saliya na kwamitin tsare-tsaren ƙungiyoyin reshen Nijar ya mana ƙarin bayani kan wannan taron yana cewa. Za mu ɗauka kwanaki wajen 3 muna tattaunawa muna canza miyo don mu ga hanyoyin da ƙasashenmu ya kamata su bi wanga 'yancin kan da suke nema ya tabbata su same shi kuma ga ƙarshen insha Allah za mu yi wanda ake ma ɗan jerin gwano da za mu yi don 'yan kasashenmu su tashi da kansu don su kasanmu bayan wannan jerin gwano za mu karanta wata takarda da ake ma declaration de Niamey kuma za mu mika ta zuwa ga hukumomi na Nijar don su ga hanyoyin da ya kamata su bi. Ibrahim Saliya ya kuma kara da bayyana irin goyon bayan da suke samu daga kungiyoyin kwadugo na wasu kasashe har ma da na turawa game da gwagwarmayar Afirkanci da suke. Ko da dai kasashen namu shugabanni kowa na da ra'ayin shi. Ƙungiyoyin ƙwadago su ma hakanan suke yanzu wanga gwagwarmaya da muke yi saman abin da turawa ga nan gama kasashen mu wanda ba na kyawu ne ba to har kasashen turawa ma akwai ƙungiyoyin ƙwadago waɗanda ke ra'ayin mu waɗanda suka bi bayan abin da muke ra'ayi. Ƙungiyar ƙwadagon ta Afirka da aka kafa a shekarar 2021 ta haɗa ƙungiyoyin ƙwadago sama da 100 a faɗin nahiyar. Ƙungiyar na da nufin ƙarfafa tasirin ƙungiyar ƙwadago kan